shinkafa na butaliya. Kada in ƙara ganin kafanka a cikin gari da sunan ta'addanci. Mita 5 na corona. Na farko dai ya kamata a ce ka san waye yaron ka yake alaƙa da su. Akata! Corona ne ta kawo haka, don haka kowa da kowa ba abin yadda ba ne. Wannan shine kashedi na ƙarshe. So ni ce in ma cin mutuncin da ko kare ya gani wallahi ba zai ci ba. Gagga ƙara! Daukan nauyin shirin Sarauta Mobis Falladan, shiryawa Aliyu Liboy. Ba da umarni Nasiru Uzna Kaura. Kakakka a gidan karuwa ta haifa mamanka. Kakakka ta ɗauka mamanka suka canza gari daga inda suke. Babanka ya ga mamanka lokacin ta girma. Shi ne ya je fara neman mamanka. A nan ne babanka ya ɗauka ma mamanka ciki. Kaura. Wannan shirin zai ringa zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin karfe 2 na rana. PYS TV.